ta yarda sai daga ƙarshe ta guje ko kauna akwai wahala ki sani so wajibi in kin bar da ma wani zaki ki ne matan ku joni zaki gani cikin ƙwarya take in dai alhaki zancen duniya labari wata ran zanta kaza silba da tasa karka bu farfari na ido fara'a kallo da kisa su ba haka ne ba ni gashi da su aka yaudare ni cuta haƙuri wai magani ne ni da na zurfafa faɗin haka ya za a yi na gane burin zuciya da ce da abin da take fiɗa ne amsar za ta zo kulle na kamai neman bayani abin da kake so kar da ka so ka gane shi domin da kun haɗu ciwon da ya sama za ya tashi zafi a rai cikin zuciyarka kamar